alfarma da ta bani dama in umarci doktor ya koma wurinsa ya zauna. Kotu ta baka dama. Dr. Hashim kana iya komawa gurinka ka zauna. Na gode mai shari'a. Mai girma mai shari'a, da wannan hujjojin nake so wannan kotu mai alfarma ta duba, ta yanke ma wacce ta aikata wannan laifi hukunci daidai da abin da ta aikata. Na gode. Lauya da kake kare wadda ake zargi, shin kana da abin da za ka gabatarwa da kotu? Ina roƙon wannan kotu mai adalci ta bani izini in yi wa wadda nake karewa tambayoyi. Abin da za ka tambaya yana da nasaba da wannan shari'ar? Ƙwarai kuwa ya bi girma. Barista, kotu ta baka dama kana iya zuwa kusa da ita domin kai mata irin tambayoyi da kake so. Na gode ya shari'a. Mira, ina son ki yi haƙuri, ki daure, ki wa kotu bayani dalla-dalla saboda kotu ta fahimce ki, sannan kuma ki cire zargin da ake maki na wannan kisa. Kuma na tabbatar kotu gidan adalci ne, sannan na tabbatar wannan kotu ba za ta yanke miki hukunci bisa son zuciya ba, ya mai girma shari'a. Malama Mira, me za ki faɗa wa kotu game da wannan abun? Ba ni da abin da zan faɗa mata, illa dai ba ni na kashe sa ba. Shin kina da shaida akan haka? Saboda na ji an ce ba kya jituwa da mahaifinki. Ba gaskiya ba ne, kawai dai ina yin abubuwan da baya so ne, kuma a ranar da zai rasu, na je na roƙe shi gafara, kuma ya yafe min tare da yi masa alƙawarin ba zan sake ba. Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Kina da shaida a lokacin da kike ba mahaifinki haƙuri? Ina da shaida. Waye shaidar naki? Kawo Musa yana nan a lokacin da nake ba shi haƙuri, kuma a kira shi a tambaye shi. Kwantar da hankalinki. Kwantar da hankalinki. Ya mai girma shari'a, ina son kotu ta bani izini domin gabatar da kawunta, kawo Musa, a gaban kotu domin in yi masa waɗansu tambayoyi. Kotu ta baka dama. Ina kawo Musa? Kai ne kawo Musa? Menene sana'arka? Kuma meye alaƙarka da wadda aka kashe, da wadda ake zargi? Ni suna da Musa Yunusa Garba. Alaƙata da ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe ɗaya daga ciki ‘yata ce, shi kuma Alhaji Ramalan yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kotu ta gamsu. Barista yi tambayarka. Kawo Musa. Labai. A wannan kotu,
muna so ka gaya mana ainihin alaƙarka da ita Mira wadda ake zargin, ko kuma ce Amira. A yan banda mahaifanta biyu, sun ce ba wanda ya santa kamar ni, don kuwa a gidansu na tashi kuma har yanzu a gidan nasu nake. Shi kuma Alhaji Ramalan waɗe muke da shi. That's very good. Kaga ya ce kina wurina. Ya. Kenan lokacin da ita Mira ta ba mahaifinta haƙuri, kana nan a gurin? Ina nan. To me faru a lokacin? Ya zanyi da Amira. Wannan wasu irin rayuwa ne. Amira ta sa zuciyata harshe ɗan ya fara samun gurbin da ya kafa ƙugiyansa, na fara reto a ciki. Wallahi Musa, Amira ta sa harshe ɗan ya fara samun gurbi a cikin zuciyata, ya kafa ƙugiyansa da na kama nake retan goma ma mutuwarta. Haba yaya. Addu'an nan da kuke yi ita za a ci gaba da yi. A yi mata addu'a da Ubangiji Allah ya shirya mana da ita, amma maganar wannan yaya ka fi da cikin ranka da Allah, ka daina kawo irin wannan cikin ranka. Haba. To Musa, wannan wace irin rayuwa ne? Wani irin rayuwa ne wannan? Na ga dai cewa ni ban yi ma iyaye na haka ba. Dukkan biyayen da ya kamata, kai ba ma iyaye na ba ma ƴan uwan iyayen mu ba. Musa, dukkan wani mutumin da muka san aminin iyayen mu ne, na girmama shi. Haka ne. Na fi umarnin shi. Haka ne. Dan me za a ce kai ko da ɗan namiji ne Allah ya bani, ba na tunanin zai yi min abin da Amira take, balle ya mace a ce ta butulce mu, ta ƙi bin umarni na. To amma yaya, abin da nake so da kai, to Allah ka ɗauki wannan lamari kaddara ne, ita ko kaddara ta riga fata. Yau ko ɗan namijin Allah ya baka, yayin Allah ya jarabce shi da wannan hali sai fa yayi. Ka yi haƙuri, addu'a nan dai mu ci gaba da ita. Allah ya shirya min da wannan yarinya. Kai. Abba don girman Allah ka yafe min abubuwan da na maka. Hakika na sani, ma kaina abubuwan da nake maka ba zan iya misalta su ba. Kuma na imani idan har na mutu ba roƙi gafaranka ba, ba zan taɓa samun rabo daga wajen Ubangiji ba. Amira, ke ce kike wannan magana da kanki? Abba, na canza daga yadda ka sani. Kuma ko yanzu kaga damar ɗaura min aure, ka ɗaura min da duk wanda kaga ya dace da ni. Ni kuma na maka alƙawari, insha Allah zan zauna, kuma zan masa biyayya. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Anya Amira, in ji dai ba wani tunani da wani munafunci da wani kulle-kulle kika shirya mun fike faɗin waɗannan kalaman. Akwai sirrika da yawan gaske da suka sa na aikata haka, Abba. Sirri? Yaya, bari ɗan ba ku ɗan tun da kun ya shafi da sirri, bari ɗan fita. Ina za ka koma? Ito, ai ka san tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah, ko da muke ahalin wannan gida ba dole bane ce sai na ji abin da ke tsakanin ɗa da mahaifinsa. Mu da alhamdulillah Allah ya saka shi kuma ta gane kuranta, Allah ya ƙarshe da mu. Madalla. Ba komai, sai na neme ka. Gaida iyalin naka. Ina jinki. Mamana. Kawo Musa, ban gane abin da kake nufi ba. Ka zo wurin da za ka gane haka in kana buƙatar bayanai game da wannan. Yanzu idan Mira aka ce ta aikata wannan abin da ake zarginta, shin za ka iya yadda? Ƙwarai da gaske zan yadda, don wannan yare ke gani fitinannen yarinya ce. Amma Kawo Musa, kai da kake matsayin... Da ka talauya, ko da baka tambaye ni abin da ke so ka tambaye ni ba,
zan faɗa maka gaskiya. Kasancewa ta na ƙanin mahaifinta ba zai sa goyi bayanta ba. Ko da ko babu ƴata daga cikin wanda aka kashe. Kenan ka san waɗansu abubuwa da suke a ɓoye kenan. Wannan yarinya ban taɓa ganin yarinya fitinanniya mara jin magana iyayenta, mara neman albarka wajen iyayenta ba kamar Amira. Ban taɓa samun labarin wacce ba ta son ta gama duniya lafiya ba kamar ta. Duk kuwa da cewa muna iya ƙoƙarinmu wajen yi mata tarbiyya. Kai ba kisan kai ba, in akwai abin da aka ce ta yi wanda ya fi haka ba kisan kai ba zan yadda. Ka ganta nan zuciyarta bushe take, babu tausayi ko misalin zaratin. Kaga wannan da ke ganta? Dakata. Musa ya Rashid. Musa ya Rashid. Musa. Cibe shi ya yi laƙas. Dama an ce maka bakin rijiya wurin wasan makaho ne? Look at us. Do we look cheap that you think you can come to us? Wallahi baka isa ba. Dube ka, ƙazami mara kunya da har zaka tako ƙafa ka dube ni. Ka zo ka ce wai kana so na. To banza. Kalle mu da kyau. Kori gasawar kirki ba shi da shi, da zai har zai tako ƙafa ya dube ni ya ce wai yana so na. Kar ka ba da ni mana. Wallahi. Har kana da bakin da za ka yi magana? Bakin da za ka yi magana a nan ko? Ku yi dini da yan shi. Magana a nan ko? Magana za ka yi? Magana za ka yi? Magana za ka yi? Ku tasa mishi. Nan gaba idan ya zo ba zai wannan ba. Ba zai sake zuwa ya ce yana so na ba. To banza. Kalle mu da kyau. Kalle mu da Yare shi, dube shi ƙazami wawa. Kori gasawar kirki ba shi da shi, da zai har zai tako ƙafa ya dube ni ya ce wai yana so na. Kar ka ba da ni mana. Wallahi. Har kana da bakin da za ka yi magana? Bakin da za ka yi magana a nan ko? Ku yi dini da yan shi. Magana a nan ko? Magana za ka yi? Magana za ka yi? Magana za ka yi? Ku kyale shi, na san abin da yake bukata. Gashi, a bashi ya je ya sayi rigar sawa. Wataƙila idan ya ga wata akan titi daidai da shi zai iya tayawa. Amma ba za ka sake tako ƙafa ƙazami da kai ka zo ka ce kana so na ba. ba za ka ansa ba? Ko sai an ƙara cashe ka ne za ka ansa kuɗin? Ware! Zaka ware! Ware! Haka ware ba! Nawan gashi. Kun yi daidai. Sai nake jin daɗin yawo da ku. Kun yi Gobe ba zai ƙara ba. Kana banza. Kazani kawai. Amma da mutum fa ya ban kunya. Dole ni fa. Kaman ke. Wallahi ya ban kunya ai. Another man food is another man poison. Rashi Kai! Ina jin daɗin harkar nan. Ku kira shi! Ku kira shi! Wannan da mutumin nan ya sa ni. Mai girma mai shari'a, wannan shi ne dalili na farko da ya ba da haɗar da mahaifinta. Ba na mantawa lokacin da na samu labari ban yi ƙasa a gwiwa ba na zo na ga mahaifinta. Kuma bayan na sanar da shi ya buƙaci mu je ɗakinta don in maimaita abin da na faɗa a gabanta. Ba na manci ɓacin ran da na gani a wannan rana, kuma ba na manci ɓacin ran da yayana ya shiga sanadiyar wannan shiɗani yarinya.